tun daga rana ya ce yau juma'ar da ta wuce da shugaban kasa Asuwaji Bola Ahmad Tinubu ya ayyana Kashim Shettima officially a matsayin wanda zai masa mataimaki a zabukan 2027, Kiristoci alƙiyamarsu ta tsaya, suka tashi hankulansu. Muslim kowa ya san matsayar mu game da ticket din Muslim. Ko baka san matsayar kowa ba, in kai ɗalibi na ne ko kai mai sauraro na ne, ni dai ka san matsayata. Bani tare da shi kuma bani goyon bayansa. Haka lamarin yake a 2023, kuma ina nan kan matsayata da aka sani. Mu al'ummar musulmi galibin mu ba mu fa goyon bayan wannan ticket din, ba mu goyon bayansa. Sheikh Abdullah Mahmud Adam Fataskum kenan yayin da yake aika da budadden sako zuwa ga kungiyar CAN game da matakin da suke kokarin dauka na suka gami da kokarin ziga mabiyansu cewa kada su zaɓi Tinubu saboda Tinubu ya sake tsayar da Kashim Shettima a matsayin wato mataimakinsa a takarar shugaban ƙasa ta shekara ta 2027. Malam yayin da yake gabatar da huɗuba mai taken girmama ra'ayin juna, musamman a yanayin da musulmi a halin yanzu ƙungiyoyin addini suke ciwa juna saɓila ba a bisa turba ta dalili da hujja ba a bisa tsari da manhaji na mutunta da darattawa ba. Kawai abin da wannan yake jira wance ya kuskure ya mai da shi karkatacce kuka ya haushe ta sassaka. Kawai jira yake yi wannan ya kuskure ya ci mutuncinsa ya zakarce shi. Ba laifi bane ba ka bayyana cewa fahimtar wannan kuskure ce, amma kai amfani da ilimi tare da mutunta ra'ayin dan adam a matsayin ɗinsa na masani a fannin da yake magana. Ko da yake malam yana shan suka da cin sabula daga ɗan uwa ahli suna game da wannan, suna ganin akwai abin da ake kira da suna mujamala, wato yana kyalantawa yan dariƙa abin da ake cewa daɗi kaza, kamar a ce daɗi arna, to shi kuma wannan akan yi amfani da yaran daɗi yan kungiya kaza, daɗi yan kungiya kaza, ma'ana yana kokarin neman yardan su ta hanyar faɗin abin da zai musu daɗi. To amma yana cewa a cikin wannan jawabi da yayi duk abin fa da ya faɗa yana da hujja da ya ji irin ta a bakin Malam Ja'far ko Malam Albani. To amma game da wannan sako ya aika ne domin ya ainihin nuna wa Kiristoci ba wai yana goyon bayan zaben Tinubu bane, yana kan aqidarsa da cewa ba sa goyon bayan Muslim. To amma me yasa Kiristoci duk abin da aka raba da musulunci suke tada kai baya, ko da abin a hakika ma ba wakiltar musulunci yake ba? Domin kowa san gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta wakilci musulunci ba, kuma ta tsina musulunci komai ba abin da tsarin musulmi ya jinyo musulunci a Najeriya sama da ci baya, domin za a ce a mulkin musulmi ne ake kaza. To amma me yasa Kiristoci suke nuna tsananin kiyayya duk abin da aka ce musulunci suke nuna damuwar su ko yaya yake, ba tare da sun mutunta ra'ayin musulmi ko yancin su da haƙƙin su a matsayin su na ƴan ƙasa da dai sauran abubuwa waɗanda suke da muhimmanci wanda wale ya tsokaci akan su a siyasance da ainihin mu'amalance a halin zamantakewa yau da kullum tsakanin abokan zama mabambanta addini da mabambanta ra'ayi da fahimta. Maganin malam suna da kyau, suna da tsada, maganganu da aka rubuta da tawadar zinari. Ina ba mu shawara mu saurare su daga farko har ƙarshe. Magana ce ta girmama fahimtar juna, girmama fahimtar abokin saɓani ko abokin jayayya. Kenan ci gaba ne ta huɗubar mu na satin da ya wuce, kuma girmama fahimtar abokin saɓani ɗin nan ko mutunta fahimtarsa baya warware taka fahimta, baya nuna ka sauka daga taka fahimta, kuma baya nuna cewa kun narki. Mutunta fahimtarsa da ba shi dama ya yi abin da ya fahimta, ko ba shi dama ya bauta wa Allah bisa yadda ya fahimta, ku haɗu da shi akan wannan, ya yi nasa ka yi naka, amma sunan musulunci ya haɗa ku duka. Wannan fa baya nuna kun narke, baya nuna tamayyu wa zauban, baya nuna narkewa da kuma zama abu guda. A kana nan a yadda kake, yana nan a yadda kake, yana nan a yadda yake, kana nan a yadda kake. Ta'assubanci abin zargi da tsaurin ra'ayi cikin addini shine ka ce dole abin da ka fahimta sai kowa ya fahimce shi, ko kuma ka ce ba za ka ba da dama a inda kake da damar, ba za ka ɗaga ƙafa ka yadda wani ya yi abin da ya gane ko ya yi abin da ya fahimta ba. Za ka sa takalmin ƙarfe ka murtsike kowa,
ka ɗauka cewa wannan shine addini ko kuma wannan wani abu ne da zai burge Allah. Wannan warware maganganun Allah ne kuma warware maganganun manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, wanda kamar yadda na faɗi a satin da ya gabata cewa wannan hudubar tana da muhimmanci kuma ya nuna za ta iya yin tsawo, to haka Allah ya hukunta. Don haka wannan hudubar kamar yadda na faɗi a satin da ya gabata a bi ni bashinta, zan samu lokaci na musamman zan hikaito wato maganganu masu muhimmanci game da wannan maudu'i. Shi yasa ma na zo da gwalagwalan maganganu na shehinmu, ƙuduwarmu, abin ƙaunarmu, abin sanmu, abin girmamawarmu, fadilatu shaiki shahid Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Akwai maganganunsa masu tsada kamar yadda na faɗi, ni Abdallah wallahi duk wata magana da Malam Ja'far ya faɗe ta inda kasad ya ɗauka to zai yi wahala a samu kalmar da kunne na bai ji ta ba. Na ƙarar da rayuwata tun ina ɗan ficicin ɗalibi wajen bibiyarsa da sauraron karatuttukansa. Alhamdulillah na saurare shi tun daga Baƙara har Nasi. Na saurari saukar farko kuma na ji sauka ta biyu har zuwa inda karatu ya tuƙe. Kuma sauraro na ba irin na sauran gama gari ba tun ina yaruntata. Sauraro ne na haddace maganar, na kiyaye ta a yadda take. Shi yasa in na zauna a majalisi na ina karatu tun a wancan lokacin, in mutane suka zauna suna sauraro na sai su rika mamaki. Idan suka ji irin maganganun da nake kwararowa sai su ga to ai kamar sun girmi ilimi na da tunani na, saboda ni ma'abaucin sauraro ne tun da na tashi. Kuma duk wanda ya sani zai mun wannan shaida. Kuma abokaina in suna son kasusuwa, suna son update, to a wajena suke samu. Malam Albani Zaria Allah ya ji kansa, na sajjala maganganunsa gwalagwalai wanda suke magana akan wannan topic din. Da lokaci ya ban dama shi yasa an ce da Hausa zan fara, saboda yana cikin al'ada ta in faɗi abu sai makiya da mahasada sun yi ca tunda an ce ido wa kare na. Suna ganin daga aljihuna na fito da abun ko ra'ayina nake faɗa, sun gama challenging, sun gama shakiyancin su kai, to sai kullo musu ta inda ba sa tsammani. Na faɗi a wani rubutu da nai cewa wallahi billahi tallahi duk ra'ayin da 'yan bana bakwai da 'yan ɗumin ƙirji da zafin kai akan addini suka yi ta tuhuma ta ni Abdallah, suke cewa ai na sauka daga manhajin salafiya, ai na kaza, ai wane ne na narke, ai na haɗa kai da su wane ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa babu maganar da na taɓa faɗin ta aka yi recording wadda ba daga Malam Jafar asali na jita ba ko daga Malam Albani. Wallahi babu wannan maganar. Kuma inda kai ɗalibi ne ɗan albarka wanda gaskiya kake nema, ka zo ka same ni mu zauna ni da kai malam ka ce kaza, tunda ni ban kai ba a wajenka, in ni na faɗa kai a tunaninka ilimi na da shekaru na da wayewa ta da exposure na ban kai ba, san kake sai in wani da kake ganin ya isa ne ya faɗa na koyi da shi shine za a karɓi maganar. To da an samu wani ɗalibi ɗan albarka ya yi wannan garajen, to zan kawo masa in wannan ɗin yake so ya ji. Wannan maganar wane ne ya faɗe ta, kuma ga lokacin da ya faɗe ta, kuma zan kunna masa ya ji. To saboda haka waɗannan su ne salaf ɗina a wannan da'awar, na tasirantu da su ainihin, kuma kamar yadda na ce babu wata kalma ko na rubuta ta ko na furta ta da baka face daga wajensu na ji. Amma ga fili ga mai doki, lokaci ya yi waɗannan rakwadin ɗin da nake da su gwalagwalan maganganu zan kunna su duka duniya ta ji, don na rufe bakin waɗancan magautan da matsiyata da mahasada waɗanda suke faɗin abin da suka ga dama. Wannan yana cikin al'ada ta, hatta mas'alar zakka, lura da zina a azurfa a matsayin ma'auni na zakka, ko daga nan ya kamata a ɗauki nisabin zakka, ai da wannan na rufe bakin matsiyata. Lokacin da na yi wannan fatuwar, na yi wannan magana, ya suka ɗauka wai wani abu ne da na ɗauko shi rana a tsaka, ra'ayina ne. Alhalin mafi yawan ƙasashen musulmi akan wannan suke, amma su daskararru ne, ba su san duniyar musulunci ba, gidadawa ne, ba su san wainar da ake toyawa ba. Daga ciki har akwai ƙasar Saudiyan, ita doka ne ma wani ya yi fatawa akasin haka. Daga ranar da na fito na kunna rakwadin na jigajigan malamai na wannan zamanin, suka ji cewa azurfan nan ita ce abin lura, daga nan ba wanda ya ƙara magana.
fahimta ta ce ijtihadi na ne, to ido wa kare na, bari su zo su hawan kawara. Amma da suka ji ba daga wajena bane, shikenan sai aka haɗiye maitar. To wannan ma abin da nake son na shi yasa na shiru tsawon wannan lokacin, kowanne dan shegantaka izo igama, in na fito sai ne musu kwab daya. Saboda haka a wannan karan zan musu dunkul uwar daka, sai sun ji kunya su da kansu. Duk maganganun da ma wanda suka fi nawa girma duk zan kunna aji daga bakin waɗanda na yadda malamai na ne, na amfana da su, na karu da su, na tasirantu da su, kuma akan manhajinsu na da'awa nake tafiya, shine Malam Ja'far, Malam Albanin Zaria. Saboda haka wannan lokaci alkali, to wannan shine asalin maudu'in huɗuba. A girmama abokin fahimta baya warware taka fahimtar, ko da ku yana kan wani addini ne daban wanda ba musulunci ba. Mu koma a misali kwalli ɗaya tal a cikin littafin alwulatu wal qada. Alwulatu wal qada, littafin nan shahararre na Ali ibn Sulaiman al-Abbasi rahimahullahu ta'ala. Littafin alwulatu wal qada ya kawo kissa ta wani wato sarki da aka yi a Misra a lokacin Khalifa Harun ar-Rashid, shine gwamnan Misra na wannan lokaci. To wannan gwamnan mai zafin kan addini ne da tsatsauran ra'ayi, saboda haka sai yake ganin tun daga ƙasar mu ce, garin mu ne, mu muke da madafin iko, bari mu taka wanda muka ga dama, bari mu hana kowa motsi. Sai ce doka ne ba za a gina coci ba a Misra, kuma waɗanda suke ginannu sai an rushe su. Haka Abu Umar Muhammad bin Yusuf al-Kindi ya kawo a cikin wannan littafin da na ambata, Al-Wulatu wal Qada. Yanzu ma kana so zaka iya sauke shi a Google, littafi ne mutawaffir. Shi wannan gwamna Ali ibn Sulaiman al-Abbasi, wannan ra'ayinsa kenan, dan tsatsauran ra'ayi ne. Yace ba za a ba da dama wani ya gina coci ba, kuma waɗanda suke gina ma rushe su za a yi. Ya kuma kama rusa sun a aikace. Kiristoci suka taru, suka haɗu, shugabanninsu suka zo suka gan shi, suka roke shi cewa dan Allah ya yi haƙuri, ya daina wannan abin da yake. Su in ma ya ce sai sun biya, tunda kuna da coci ginanniya, to za ku na biyan, ba ku damar mallakar coci, mu mun shirya za mu biya ka. Ya ce so no, ba zai yadda ba, ai rushe su kawai za a yi. Sai labari ya kai wa Harun ar-Rashid al-Khalifa, sai wannan labari ya fusata shi, ya tara malamai a majalisarsa, duk suka nuna wannan ta'addanci ne, ketare iyaka ne. To kaji masana musulunci na gaskiya, to wannan ta'addanci ne. Sai ya rubuta leta ya tsige shi Ali ibn Sulaiman al-Abbasi, to ya tsige shi, an sauke shi daga gwamna. Sai ya maye gurbinsa da Musa ibn Isa ibn Muhammad, sai ya maye gurbinsa da shi. To Musa ibn Isa lokacin da ya zo shiga ofis, sai ya ce abin da zai fara da shi shine zai kai ziyara a manyan malaman Misra na wannan lokacin. Sai ya kai ziyara wa Al-Lais ibn Sa'ad, allamatu Misr, babban malamin ƙasar Misra na wannan lokacin. Lais ibn Sa'ad abokin Imam Malik ne. Duk ɗalibin karatu ya san irin tatabirza da musayar maganganu na ilimi, raddi na ilimi da yawa kana tsakanin Imam Malik da Al-Lais ibn Sa'ad, musamman ma akan mas'alar amalu ahlil Madina. Lais ibn Sa'ad da yawa malamai, har Zahabi cikin Siyaru a Alamin Nubala ya kawo, da yawa suna ganin ya fi Imam Malik ilimi, sai dai Imam Malik ya rayu a wajen da ya fi nasa daraja. To yana cikin abin da yake fidda ilimin mutum inda ya rayu. To Imam Malik yana babban gari Madina, kuma alƙiblar musulmi, kowane musulmi yana da alaƙa da Madina. To wannan ya ɗaukaka Imam Malik, ya sa yana da yawan almajirai sun hidimtawa karantarwarsa. Shi yasa ya fi Laisu ɗaukaka, amma Laisu ya fi shi ilimi, haka malamai da yawa suka ce. To ya ziyarci Lais ibn Sa'ad, dan ka san wai kar ka ji baka san sunan baka ɗauka wai wani karamar dangane. Ya ziyarci Lais ibn Sa'ad da kuma al-Imam ibn Lahi'a,
wanda yana cikin gimagiman malaman hadisi na zamaninsa, ya ziyarce su ya ce to matsalan nan ta coci da ta kwarana ya buɗe ta, mai kuke gani game da ita? Wayannan malaman wasiyar da suka masa, suka ce masa kul a hirɗinka, kada ka kuskura ka taɓa wata coci, bal idan sun nemi taimakon ka ma za su gina, ka ba su dama ka taimake su su gina. To kaji musulunci. Yanzu cewa da suka yi a ba wa masu coci dama in suna bukatar ginawa su gina, a kuma taimaka musu ma da abin da za a iya. Goyon baya addinin kiristanci ne? Yadda da addinin kiristanci ne? Yanzu kai ko ubanka waye a musulunci ka isa ka tuhumi Lais ibn Sa'ad da ibn Lahiya? Waye kai, who are you? Sai dai tambaɗaɗɗe sangalcacce tsinanni, amma ka san waɗannan sun fi ƙarfinka. Atba'u tabi'in wanda suke kan manhajin salaf, wanda duk duniya ta yarda sun kai a imma ne. To har yau kiristoci a tarihi, har yau kiristocin Egypt suna fatar alheri ma waɗannan malaman. Wannan shine musulunci. Girmama fahimtar abokin saɓani ba ya nuna kai ka sauka daga naka, a nuna sun sauka daga musulunci, ko ba za su ci gaba da raddi wa kiristoci ba, ko ba za su ci gaba da kiransu zuwa ga addinin musulunci ba, amma kabiyar mutuntawa kuma layi ta daban. To wannan shine abin da muka rasa. Wannan fa wanda ba addinin ku ɗaya ba kenan. To ina ga wanda kuka hada addini da shi? Ka koma wannan littafin al-wulatu wal quda na al-Kindi, zaka samu wannan kissar yadda na karanta maka ita. Haka kawai wasu yan bana bakwai sai su zo su hargitsa al'umma, su nuna cewa wai yadda da fahimtar wani ko mutunta shi ko ba shi dama yayi abin da ya fahimta, kamar kai ka bar taka fahimtar ne, ko kai ka sauka daga taka fahimtar, ko kai ka warware taka fahimtar. Ba haka bane, rubin fahimta ne, rubin fahimta ne da rashin sanin ma tarihin yaya magabata suka wanzar da addinin, suka gudanar da shi. Wannan kuma wajibi ne akan masu ilimi su fito su ta nuna wa mutane wannan, dan kawo ƙarshen irin wannan zafin kai na banza da wofi wanda yake nema ya tarwatsa al'ummar mu. Da abin da ya dame mu mun ɗauke kai daga kansa, mun koma mun shagala da abubuwan da ba za su kare mu da komai ba, sai dai rusa mu, kuma rusa mun suke yi. To wannan kenan. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu, ya fahimtar da mu wannan, kamar da nace insha Allah ta'ala za mu samu lokaci mu bayyana shi daki daki, filla filla. Sannan kamar yadda aka gani a title ɗin hudubar, na ce sako zuwa ga ƙungiyar CAN. Zan aike musu da sako, su buɗe kunnen su kuma da kyau su ji. Sakon da zan aike musu tun daga rana ya ta yau Juma'ar da ta wuce, da shugaban ƙasa Asuwaji Bola Ahmad Tinubu ya ayyana Kashim Shettima officially a matsayin wanda zai masa mataimaki a zaɓukan 2027, Kiristoci alƙiyamarsu ta tsaya, suka tashi hankulansu. Muslim kowa ya san matsayar mu game da ticket ɗin Muslim, ko baka san matsayar kowa ba, in kai ɗalibi na ne ko kai mai sauraro na ne, ni dai ka san matsayata, ba ni tare da shi kuma ba ni goyon bayansa. Haka lamarin yake a 2023, kuma ina nan kan matsayata da aka sani. Mu al'ummar musulmi galibin mu ba mu fa goyon bayan wannan ticket din, ba mu goyon bayansa, kuma ba mu ji daɗinsa ba, dan bai yi favoring ɗin addinin mu ba. Menene muka yi benefiting a cikin ticket ɗin Muslim? Su kiristocin da suka ruɗe suke taɓarin zance tun daga ranar Juma'ar zuwa yau, su ne suka fi kowa cin gajiya da cin moriyar wannan ticket ɗin da Muslim. Kuma wannan hasashen mun yi shi tun daga lokacin da aka fitar da ticket ɗin, muka yi wannan hasashen, kuma yadda muka hasaso haka abin yake tafiya. Ku kuke cin ribarsa, amma saboda tsabar mu a nan ƙasar akan ƙiyayya aka gina mutane, ba addini ba. Kiristoci mafi yawan abin da aka gina su ƙiyayya ce. In ka karanta tarihin istimar, mulkin mallaka, dama turawan Ingila da suka kawo suka kudunduno addinin Kiristanci suka shigo da shi ƙasar nan, ba addini kawai suka koyar ba, sun koyar da ƙiyayya a karkashin addini, ƙabilanci karkashin addini, sun shigar da ɓangaranci ba tsiyar da ba su saka ba. Saboda haka da yawansu wannan ƙiyayya ce take musu linzami, ba addinin ba. Shi yasa duk abu in aka ce musulunci aka raba shi da mususu, kuma shikenan tashin hankalinsu. Kaga fa su suke cin gajiyar abin, amma tunda suna ga kamar ta fuskar sunan abin a zahiri kamar yayi favorin musulmi,
shine su kawai rigimarsu. Za a islamizing din Najeriya, za a yi menene, za a yi kaza. Yanzu jigajigansu har sun fara saka lokaci da za su fito, suna fa cikin jam'iyyar APC da manya-manyan mukamai, ba abin da ba su samu ba, amma yanzu suna ta saka rana za su fito su barranta daga jam'iyyar APC tunda ta ƙara maimaita wannan ticket, ba za su bi ta ba, ba za su yadda ba. To abin da nake so in gaya musu, wannan reaction din naku shi zai fitar da musulmi kuma a control. Duk da kin da suke yi wa muslim to kamar kuna ce muslim ne campaign. In dai za ku ci gaba da wannan reaction din, abin ya koma wata mas'ala ce ta rigima da kiyayya kuma da aka gina ta akan addini, yanda ba kwa compromising kan addini, to mun fi addini. In kace addini, mu fita muke a hayyacin mu addini ya fi komai. Saboda haka da sun yi shiru da bakin su shikenan, amma yanda suke ta criticizing abin yake tsallake siyasa, suke kokarin shigar da addini ciki, to in aka shigo da matsalar addini, abin da ya faru 2023 to almara ne, ba a ga komai ba. A 2027 ne musulmai za su nuna muku capacity da yawa, amma ku ɗauka wannan abu ne na siyasa, ra'ayin wasu ne 'yan siyasa sun hango ribar su ko biyan bukatar su cikin haka, amma wannan ba da alaka da musulunci. Muslim ba da musulunci aka yi shi ba. Duk wanda zai alakanta shi da musulunci ya nuna wani musulunci aka son zuciya ce irin tasa, ko kuma wata bukatarsa ta siyasa yake so ya biya. To ku ya kamata kiristoci ku fahimci haka. Don haka ku je ku shiga fagen siyasa ku yi rigimar ku, amma ku daina kawo batun addini a cikin wannan abun. In ku kuka ci gaba da kawo batun addini, to ɗaukaka wannan ticket ɗin kuke, domin population ko an so ko an ƙi namu ne, mu musulmi, mu ne majority, mu muka fi kowa yawa. To ana shigo da maganar addinin nan an jima kaɗan, to mu masu wa'azin da karantarwa mu ma ba za mu iya control ɗin mutanen ba abin da za mu gaya musu. Kawai za a ce to a je a yi addinancin a gani. Saboda hakan an ce a je a yi addinancin kuma, to ku ne ba ku da riba. Ya kamata su fahimci wannan da kyau. Muslim siyasa ce, ba addini bane. Don haka kuskure ne a dinga kokarin addinantar da shi, ana shigo da maganar addini. In kuwa aka ce hakan za a yi, to ku ne ba ku da riba. Wannan muhimmin sako ne wanda naga ya kamata na aike musu a sukan da suke taɓarin zance akan wannan maganar ta muslim. Yan uwa, a ƙarshe kamar yadda muka ce za mu saka sola insha Allah ta'ala. Yanzu haka wannan huɗuba muna gabatar da ita ne da sola, duk da akwai ɗan matsala ta zafi, na ga wasu fankoki ba su yi, amma dai alhamdulillahi an saka sola wanda kuma kusan ta ɗauki abubuwanmu. Inda bukatar kari za mu sake nazartar ta, wanda cikin waɗannan ayyuka an kashe kuɗaɗe wanda suka tasamma naira 800,000. Saboda haka dukkan waɗanda suka ba da gudumawa, Allah ya saka musu da alheri. Akwai da yawa wanda sun ci alwashin za su ba da gudumawa, amma dai gudumawar su bata iso ba. Cikin dai waɗanda gudumawar su ta iso akwai Honorable Saminu Musa Lawan, dan majalisar Nangere, wanda muna sallah da shi ana, Allah ya saka masa da alheri. Ya ba da taimakonsa a layin janareto 80,000, kuma da maganar sola ta taso ya cika 120,000 ya zama 200,000 ya ba da gudumawarsa. Sauran waɗanda suka ba da gudumawa akwai manajan Kaifayi, shi ma ya ba da gudumawar naira 30,000. Akwai sauran 'yan uwa waɗanda suka babba da gudumawarsu, akwai kuma waɗanda suna kan hanya ba su iso ba. To muna fatar za su iso. Don haka lalle wannan abin ci gaba ne kuma abin farin ciki ne. Muna roƙon Allah ya sanya albarka ya kuma tsare mana, kuma kamar yadda nace in mun ga da bukatar a yi wasu ƙare-ƙare ko gyare-gyare, insha Allah tabaraka wa ta'ala za a yi wannan gyare-gyaren dan ya zanto komai na masallacin sola tana iya ɗaukan sa. Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya rufa mana asiri da falalarsa. Allah ya taimaki dukkan masu taimakawa, kuma kamar yadda nace muna da kuɗin da dama za mu yi wannan aikin a asusun mu na MUA. Amma sai dai in muka ciri wannan kuɗin, to lalle asusun fa an gama raunata shi, kuma hakan din ne lalle an raunata shi. Don haka akwai bukatar mutane su taimaka kwarai, dan bukatunmu suna da yawa. Kuma a tsarinmu kamar yadda muka ce, mun rufe tsari na zagawa da hula da kowace siga, ko zagawa da akwati ana neman taimako, mun daina.
tsarinmu shine in wani abu ya taso, in za a taimaka ga asusun Muslim Umma, mutane su tura taimakon su kaɗan ne ko mai yawa, turu wannan asusun. Wannan shine tsarinmu. Duk buƙatar da ta taso a rubuce cewa akwai buƙata kaza, shikenan waɗanda suke da ruwa da tsaki su rubuta cek a fitar da kuɗi a yi wannan buƙatar. Wannan shine tsarinmu, kuma da shi muke gudanar da duk abin da muke gudanarwa. Yanzu haka akwai gini wadda muke yi a gidan wasu marayu can wato Hayin Kwari, wanda suke akwai buƙatar a taimaka musu. Wannan aikin shi ma mun yi matakin farko, amma saboda yawan buƙatu ya tsaya. Saboda haka muna da niyya ta ci gaba. Ayyukan ne suke da yawa kuma kuɗin a takaice ke, don haka muna kira ga mutane da su taimaka da abin da ya saukaka a gare su. Mu ma membobi dukkaninmu duk abin da ya taso kowa yana ba da gudumawarsa gwargwadon yadda zai iya. Allah ya taimaki dukkan masu taimakawa. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.